sarakiya na kiɗan ummanai bege ga barhama ya maito zali na wulaya barhama sahibul faida ya maito zali na wulaya barhama sahibul faida rabbi abin nufi da bukata gunka na nemi alfarma na yi nufin yabo zan raira gun shehin mu barhama mai tsafta cikin addini wanda yake da din hidima na ga can akwai wata ƙofar sadarwa ta alfarma zan roƙon kaninka salati gun abba gurin umma annabi wanda shi ne taska kowa nan yake nema sanya min da na batulu wacce nake yi wa hidima samin sayyidina aliyu ƙofar nan ta alfarma ya maito zali na wulaya barhama sahibul faida shaka tijjani shaka jilani kun ji shiwa gaban girma shaka usmanu kodiyo tsani kaji maza gurin hidima dole na leƙayar wada dagir gaida diya gurin umma sannan sai na sauka garin biyu in gaishe da mai kima shaka umar na duk jawali uban hasanai ni mai azama jirgin namu don sokoto ne ya taso yawon hidima ille la'iya fatin a ƴan ƙara take mai nema zawiya ta shaka jibril halifa ahmad amma ya maito zali na wulaya barhama sahibul faida ya maito zali na wulaya barhama madubutanni ya maito zali na wulaya mai neman ka bai naumi ya maito zali na wulaya hanya ta ka barami ya maito zali na wulaya sani a ƙoramar ismi ya maito zali na wulaya na zo tsarka kamfanmi ya maito zali na wulaya dora ni kan wani kadami ya maito zali na wulaya gare ni ka zamo komi na ga suna ta kaya ta himma ta kace ko ya maito zali na wulaya barhama sahibul faida tabani mandaninka na farka su ne tafukan jin kai na ɗauko wani al'amari ne ba mai iya shi sai jarmai kai manta na dinka da shehu da shehu da shehu ai kakai in ce ko ina sun tashi dole na san fuka har biyu na gagare ku kai wata himma wacce take iya yin komai himmar nan irin ta waliyan zamanin sulaimana kafin kirce ido abu ne gadon bilkisu ya zauna balle auliya'un zamani na rasulu mai girma ya maito zali na wulaya barhama sahibul faida barhamata na dina ni kai wanda na yi shi tun farko na yi nufi cikin lamarinka gaban daninka in ɗauko da barci nake yi kan lamarin kayan zina farko amma na ji an ce sa'a barhama ta wuce sauko sannan azani nan bisa hanya in riske ka ya hauku rudani na zamani karabani da shi na bar shakku domin mamma umma fatiha wanda muke yi wa mako ya bar hama babbar taska ko makiyanka
ka ka baiwa ya maito zali na wulaya barhama sahibul faida kai koyi da dan adinani wanda kake wasu fawa baka da lokaci a cikin ka sai dai na shi kyakkyawa na gagun ka kwai wani zani na kurbu ka bani in ta hawa kai kamun kafa da na kusa da cota ku ƙara mun baiwa in zanyo yabo a cikin kufurin kai mun gudunmowa dan lamarin kuna fiskanta ba yi da gaggawa don wasu na ga sun firgita a cikin ta suna ta yin tsiwa to ni kan ku sanya kulawar ta ku garan na zammowa